amma mutane a fita zanga-zanga wai wani malami ya faɗa na ce masani ne ba malami bane kala rawu ya ga mai mana bayani zanga-zanga da ake cewa za a ai wasa talaka suka kawo ai tuntuni ya kamata su yi sai yanzu da suka fara siyan shinkafa da suke siya naira 400 ta koma 5,700 taliyan naira 60 ta koma naira 950 wai talaka zai ce yanzu ya fara ji to me ya ji in zai fito kana da ƴaƴa 30 ka hakura da 15 ko 13 goma su rayu raguwa sai a zauna a tafi ga Kenya nan abin da suka yi ka je ka ga saralinka da kansa shugaban kasa har jirgi ya dauka ya tafi Hausawa sarakan kabila ta dan arewa ne za a yi mar yanzu kuma Tinubu ne sai a zo a ce maka kaza saboda haka mutane ku fito jama'a su fito ka titir in da ciki matarsa tana da ciki ta haihu a gurin zanga-zangan ma asan sunan da za a sa a dan ka gane saboda mutane ne ba sa da lissafi duk duniya yare 7,100 ne a duniya ba yaren da bai san kansa ba irin mu na malam Bahaushe da kai magana ina da yara a gida waye kana da yara a zaman tunanin lissafin yara ma kake to ina baka samu zaman lafiya ba kai kana uban su ta ina ɗanka zai je makaranta baka ma san ya je ba ƙarshe ya tafi idi imamin gurin da abu ya rushe ya tafi mamin haƙar kaya ba lissafin makaranta kai kasuwar ba ja take ma ba kuma me mutane za su ce amma mutane a fita zanga-zanga wai wani malami ya faɗa na ce masani ne ba malami bane kala rawu ya ga mai mana bayani